Shaf, wallahi remote. Shaf, aika mutanen garin nan kun shiga uku. Billahi da kuɗi sun zo. Ta ina zan bane? Nan zan yi malin kuna. Inda da ya fi jama'a. Baran mu. Allah kawo kauna, kawo soyayya ko da yaushe ne. Rabbana ka bai wa masoyina iya samu kai ya da ni. Allah mai Za mu gani yau ne muka samu. Mula. Allah kawo kauna, kawo soyayya ko da yaushe Kai remote. Amma ka kuma ya mama shi in zai kuma da kuɗi da mu kuɗi ko na tafi ne su ba tsoron su muke ba ko na tafi ne mu kuɗi an da naira goma ba ƙarewa za mu yi ba wannan bawan Allah da na abin da na kadar ba za ki danna mai kuɗi. Ina wayoyi na? Ina wayoyi na? ba Wayoyi na da kin ma magana. ba Kai ma maka ne? Wallahi ya kwashe wani. to ni ka gane takalmi har takalmi sai da ya daukan mun kuɗi ko da wayoyi ko wallahi ne wannan su ba